danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode. Izgili da walakanta mutane Ashiru na Goma yayi, shi yasa Allah ya jarabce shi. A wata tattaunawa da Kannywood Exclusive TV ta yi da jaruman masana'antar Kannywood kan batun rashin lafiyar darakta Ashiru na Goma da kuma zargin da ake yi musu na ƙin taimaka masa akan lalurar da take damunsa. Jaruman sun bayyana cewa sun yi ƙoƙarin taimaka masa, sai dai 'yan uwansa suka hana su. Sai dai da aka tuntubi darakta Anas Ibrahim, ya bayyana cewa izgilanci daraktan ya yi wa Allah da kuma wulakanta mutane, shi yasa Allah ya jarabce shi. Lokaci ne da za mu matsa mu tuntubi Bala Anas Babillata, wanda Bala Anas Babillata suna a cikin zubin farko na masu bada umarni a masana'antar ta Kannywood. A cewar Bala Anas Babillata, ya ce Ashiru na Goma shine kawai zai iya ma kansa magani. Shin ko me ya sanya? Bari mu ji daga bakin Bala Anas Babillata. Alhaji Bala Anas Babillata, me zaka ce akan rashin lafiyar Ashiru na Goma? Kamar ɗaya da kasan suna na Bala Anas. Abin da ce ko Ashiru na Goma ba shi kadai bane mutumin da yake cikin irin wannan depression din. Mutane da yawa suna ciki. Lafiyar da kalau ba mahaukaci bane. Kawai tunda yana zuwa cikin mutane ma ne mu taimako da sauransu ya bane. Saboda haka idan aka ce wannan depression da ya shiga wai haƙƙin mu ne mu fitar da shi daga depression. Duk da kasancewar ni abin da nake ma roƙa cewar idan Allah ya bashi lafiya ya fita daga depression din to ya yi istighfari tsakaninsa da Allah yau bayan abin da ya faru a baya na izgili da yau Ubangiji. Sannan kuma ina mai ba shi shawarar in ya warke da yabi mutanen da ya wulakanta su ma ya dan nemi abuwarsu. Ni kawai shawara ta kenan ga amma yanzu ina masa fatan Allah ya fitar shi daga depression din dai. To sai dai kuma abinda mutane da dama ba su sani ba, a shekaru 5 baya a tsohon shugaban PTDF a lokacin mulkin Umar Musa Yar'adua wato Mutakara Badarma ya yi kokarin ganin cewa ya sama wa Ashiru na Goma lafiya, a inda yasa aka ɗauke shi aka kai shi cibiyar bada magunguna ta Dan Fodiyo Islamic Medicine Center, sai dai kuma daga bisani al'amarin ya shakara.